za mu kawo muku dalilin da ya sa shin kun san menene ya sa Rahama Sadau, Nafisa Abdullahi da Hadiza Gabon suka daina fitowa a shirin fina-finan Hausa? Mai sauraro, idan wannan shine zuwanka na farko sai ka daure ka danna alamar subscribing ko sharing da ko liking. Domin a yau ne za mu faɗa muku kaɗan daga cikin dalilin da ya sa waɗannan jarumai guda uku suka daina fitowa a shirye-shiryen fina-finan Hausa. Tom, jaruma ta farko za mu ɗauki Hadiza Gabon, fitacciya kuma shahararriya a duniyar Kannywood a fina-finan Hausa, domin kuwa ta taka rawar gani fiye da yadda kowa ke tunani. Kuma jarumar Hadiza Gabon ita 'yar asalin ƙasar Gabon ce. Sannan Hadiza Gabon tana da wani YouTube channel nata wanda ta sa mai Gabon Room Talk, wanda take gudanar da al'amuranta da shi, kuma YouTube ɗin nata ne na kanta. Tana samun manya-manyan kuɗaɗe da shi, wanda muka faɗa maka sunansa Gabon Room. Jaruma mai tarin masoya, domin kuwa tana da tarin masoya a kafafen sada zumunta kamar su Instagram. Ta yi manya-manyan fina-finai a duniyar Kannywood kafin ta bar fitowa a shirye-shiryen fina-finan Kannywood. Ta yi manya-manyan fina-finai waɗanda suka haɗa da shirin fim ɗin da kuka fi sani da Mijin Biza. Ta fito a shirin fim ɗin Mijin Biza da kuma Ciki da Raino da kuma Wasila. Waɗannan fina-finai kaɗan daga cikin jerin fina-finan da Hadiza Gabon ta fito kenan a fina-finan Kannywood. Uwa Uba ta fito a shirin fim ɗin Gidan Badamasi. Amma jarumar ta bayyana dalilanta da suka sa har ta bar Kannywood. Dalilai ne waɗanda ta faɗa har kusan wajen guda uku, waɗanda za mu yi ƙoƙari mu faɗa maka dalili guda ɗaya a cikin waɗannan guda uku. Dalili na farko wanda ta bayyana jarumar Hadiza Gabon shine ta ce ta bin masana'antar Kannywood ne saboda ta ba wa 'yan baya dama. Duba da yanayin akwai mata waɗanda suke zuwa a matsayin ƙannansu, waɗanda su kuma inda har ba su motsa ba, su kuma wato ba za su je ko ina ba, a cewar jarumar Hadiza Gabon. Sai kuma jaruma ta gaba wacce za mu je maka, wato jaruma Nafisa Abdullahi. Jaruma Nafisa Abdullahi da an san shahararriya ce kuma fitaccen jaruma ce, wacce take taka rawar gani fiye da yadda kowa yake tunani a fina-finan Kannywood. Da dama ta fito a fina-finai waɗanda sun ansa sunansu, kuma fina-finan sun ɗaukaka fiye da yadda kowa yake tunani. Jerin fina-finan da Nafisa Abdullahi ta fito su ne suka haɗa da Sai Wata Rana. Shirin fim ɗin Sai Wata Rana shiri ne wanda shi ma ya matuƙar daɗi, ko mutane sun ji daɗin shirin fim ɗin na Sai Wata Rana. Uwa Uba ta fito a Ɗan Marayan Zaki. Hakika duk wanda ya kalli shirin fim ɗin Ɗan Marayan Zaki ya tabbatar da cewa jaruma Nafisa Abdullahi ta taka rawar gani a wannan fim ɗin. Waɗannan fina-finai kenan wanda muke kawo maka, waɗanda na jaruman sun gudanar da su a baya kafin su ajiye harkar fim. Sai kuma Kankat Kacokan ta fito a shirin fim ɗin Labari Na. Uwa Uba an tabbatar cewa shirin fim ɗin Labari Na ya ɗaukaka ne, kuma ya je inda ya je ne da sa hannun jaruma Nafisa Abdullahi. Duba dai ne tana cikin shirin fim ɗin na Labari Na, Allah ya ɗaukaka wannan fim na Labari Na. Amma a yanzu haka ta bar masana'antar ta Kannywood. Ta bar masana'antar na Kannywood ne saboda ta koma wata harkar kasuwa wacce take sai da kayayyakin mata waɗanda aka fi sani da cosmetic, waɗanda take gudanar da harkokinta a gida da ƙasashen waje. Wanda jarumar Nafisa Abdullahi take da shaguna a ƙasashen waje, take da shaguna irin su Ingila da kuma Dubai, wanda ta koma can kacokan da zauniya take harkar kasuwancin ta duk a can. Ita jarumar dai Nafisa Abdullahi kenan. To, Kankat dai za mu iya cewa mai sauraro wanda yake jin mu cewar jaruma Nafisa Abdullahi babban dalilin ta na barin masana'antar Kannywood ba zai wuce kasuwancin ta da ta koma ba. Duba da yanayin ta bar masana'antar Kannywood ne a lokacin da ake matuƙar mararinta, kuma ake matuƙar mararin son ganinta, musamman ma a shirin fim ɗin nan na Labari Na, wanda a lokacin da ya fara farin jini da tashi, jaruma Nafisa Abdullahi ta bar shirin fim ɗin na Labari Na, inda wasu suke ganin dalilan da suka sa ta bar shirin fim ɗin shine ta samu su manya-manyan kuɗaɗe da take ganin ya kamata a ce ta koma kasuwanci. inda ta koma Ingila da kuma Dubai take da shaguna nata na kanta na harkar cosmetic
wato harkar mata da dai sauran ƙasashe. Wannan shine babban dalilin da ya sa jarumar na barin masana'antar Kannywood, don hankalinta ya karkata a ɓangaren kasuwanci a yadda mu muke tunani da kuma yadda binciken mai zo mana. Amma mai sauraro, idan mun samu wasu dalilan da suka fi waɗannan, za mu koma mu zo mu ci gaba da sanar da kai ta yadda za ka tabbatar kuma ka saurara kai ma ka ji, domin sanin muhimman dalilan da suka sa jarumar Nafisa Abdullahi ta bar masana'antar Kannywood. Sai kuma jaruma ta gaba, Rahama Sadau. Rahama Sadau dai jaruma ce fitatta wacce za mu iya cewa komai da ruwanta, domin kuwa jaruma Rahama Sadau jaruma ce wacce ta taka rawar gani fiye da kowace mace ta taka a masana'antar Kannywood. Don kuwa jaruma Nafisa Abdullahi sai ta zama ita ce jaruma ɗaya tilo wacce ake yin harka da ita fiye da kowace dukkanin jaruma. Sai da ta kerewa dukkanin wata jaruma a masana'antar Kannywood, ta zama kamar aktuwa, domin kuwa duk wani shirin fim sai kaga an saka jaruma wato Rahama Sadau. Ita fitattar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Rahama Sadau dai ita ce ta kafa babban tarihi a masana'antar ta Kannywood, wanda ta fito da wani fim nata wanda shine fim ɗinta na farko a Kannywood. Dama ita tana yin fina-finai, tana yin Kannywood, tana yin Nollywood, domin kuwa ta gudanar da wani fim nata a ƙasar America, wanda shi ma aka fara haska ta a ciki. Ita ce jarumar mu ta farko ta fara shiga irin waɗannan fina-finan kamar da yadda aka sani. Shine babban tarihin da jarumar Rahama Sadau ta kafa, shine fim ɗinta wanda ta gudanar, wato Mati a Zazzau. Shine fim na farko wanda ya fara hawa manhajar Netflix, domin ko Mati a Zazzau shine fim ɗinta na farko wanda ya kafa tarihin dukkanin wani fina-finai, domin ko ya hau wato manhaja ta duniya wato Netflix, wanda aka kalle shi a nan. Shi ma yana ɗaya daga cikin fim ɗin da ya kawo wa Rahama Sadau manya-manyan kuɗaɗe. Shirin fim ɗin dai ya haɗa da jarumai da dama, kuma jaruman cikin shirin fim ɗin sun haɗa da Dija, wato wannan mashahuriyar mawaƙiyar wato Dija. Na san da yawan ku sun san wace ce Dija. Hakika ita ma tana ɗaya daga cikin waɗannan jarumai na cikin shirin wannan fim na Mati a Zazzau. Sun haɗa da Adam A Zango, shi ma na ɗaya daga ciki, da kuma Sadiq Sani Sadiq, duk dai a cikin shirin fim ɗin na Mati a Zazzau. Da kuma wato ita kanta Rahama Sadau ɗin, duk a cikin wannan shiri na Mati a Zazzau. Ta misraro, mun gode da ziyartar tashar mu da kai mai albarka ta Kannywood News. Idan wannan shine zuwan ka na farko, sai ka daure ka danna mana alamar subscribing ko sharing ko liking. Idan kuma mai sauraron mu yana da tambaya ko kuma ci gaba akan wannan bidiyo da muka yi maka, sai ka ɗora mana bayanan a comment, domin samun sanarwa da kuma samun abubuwan da kuke kokarin cewa dangane da wannan sanarwa da muke muku, da kuma wannan bayanai da muke muku a cikin wannan tasha tamu ta wato Kannywood News. Mun gode da ziyartar tashar mu da kuka mai albarka ta Kannywood News. Mu haɗu a comment section, magoya bayan wannan tasha tamu ta Kannywood News.